da aka yi ta gabatar ma Malam Abdul Jabbar, abin da ya bayyana shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul Jabbar baya tsayawa akan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi akan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya akan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa akan maudu'i guda ɗayan, sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Sannan kuma abin da ake bukata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto wa mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin karanto wa mutane. Waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa, don haka wato ainihin misali in abin da nake faɗa ƙarya ne duk wanda suke nan sun gani. Ai an ba kowa dama, an ba wa kowa dama cewa ya buɗe littafi. Don haka abin da i bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi, kuma saboda kasancewar maganganu ne na batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukansa da wasa gamsassu ga waɗannan tambayoyi ba. Duk wanda yake sauraro ko yake gani ya san Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa akan waɗannan tambayoyi ba. Kuma maganganu da yake yi na ilimin hadisi, duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansu su ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Don haka mai girma kwamishinan harkokin addinin musulunci, wannan shine verdict, shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abinda na hankalta na nazarta na gani shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul Jabbar bai ba da amsa a kansu ba. Ya yi ta kan kewayawa, ya yi ta kewayawa, amma babu wata tambaya guda ɗaya da tunkare ta gadangadan ya ba da amsa a kanta. Wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin, ta san matakin da za ta ɗauka. Allah ya datar da mu. Muna godiya ga ni, musamman ina godiya akan wannan alfarma da aka yi mun, ba dan na fi kowa ba aka ba